Al'ummar Najeriya ga sabon darasin rayuwa. A halin da ana ciki yanzu, halin matsin rayuwa, halin taimake kanka da kanka, halin neman taimako. Idan kana da hali ka taimake wanda ba yi da shi, Allah yana sani da kai. Idan kana da ɗan uwa zaka je bakunta, to ka buga waya. Balle man lokacin cin abinci yayi. Kar ka ji abin da sun dafa bai ishe su ba, ka sa ido ba ka ji haushi. Idan kuma tafiya daga gari zuwa gari zaka yi kwana 7, to ka tabbatar ka rubuta takarda ka tura an baka izini. Kar ka je daga kwana 1 a ce maka gobe koma. Hali rayuwa ya canza. Abinci na gida ma da kai da iyalinka, idan yaro ya samu ya karya na safe ya je makaranta, da rana ko a ci gida ko a sha rake ko a ci dankali, shi ma ya samu. Masu gona in ka kama mutum 1 da masara kwaya 2, ba ɓarawo ne ba, in ka gan shi da buhu to ɓarawo ne. Balle ka sama wanda zai gasa a gonan ya ci, shi wannan ya zo ya taimake kan shi ne. Wannan darasin da ana ciki, masu hali ku fito ku taimake talakawa. Talaka kai ma ka taimake kanka da kanka, kar ka ce ba kudi za ka yi sata. Allah ba zai bar ka wai dan za ka ji yunwa ka yi sata ba. Kada ka je shago ka yi sallama ka ce ga buhu a sa ma mudu 1 ba ko sisi, a taimake ka. Allah ya taimake talaka.